Yau muna wunin Juma'a 26 ga watan 1 na shekarar 2024. Wannan shine idace da ranar 14 ga watan 7 na shekarar 1445 a kalanda wanda yake da musulunci. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Yalwan Gandi, domin murna da kuma taya ɗaya daga cikin ƙannai ko kuma abin da yake kama da haka samun ƙaruwa da yi na aure. Wannan bawan Allah shine Uzairu Rabi'u, haka ne ko? So, aure abu ne wanda yake mai mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma wanda ya kai a yi farin ciki a kansa. So, kafin nan ina miƙa gaisuwa na ga dukkan waɗanda suke ‘yan uwa, musamman iyaye na wannan gari, tun daga kan masu mulki da kuma waɗanda suke jagorancin addini, limamai da sauran waɗanda Allah ya ba su jagorancin wannan gari na Gandi ko sabon abin da shafi Yalwan Gandi, duka ina musu fata na alkhairi da kuma Allah madaukakin sarki ya taya su jagoranci. Abu na biyu shine ina miƙa saƙona ga dukkan waɗanda ma'ana suke halarci wannan wuri domin sauraron shawarwari da damu ba junanmu. Manufar haɗuwanmu shine duka mu ƙaru junanmu ko mu tuna ma junanmu abinda muka sani. Shi taro na musulunci duk yanda aka yi shi, inda da manufan Allah ne, da manufa na abinda yake da alaƙa da son musulunci, to abu ne wanda yake aikin lada ne. Ko ya aka yi, ko ka karu ko baka karu ba, ko ka samu wani abu ko baka samu ba, duka Allah madaukakin sarki zai baka lada. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi na cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihimus sakinah وغشيت الرحمة وحفت الملائكة وذكر الله في من عنده. Annabi yace babu al'umman da su haɗu da musulmai a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, ko a ina ne, a birni ko a ƙauye, inda ya wuri ne wanda yake na ɗakin Allah ne, ma'ana masallaci ne suka haɗu. Me ya haɗa su shine su saurari littafin Allah, su ji abin da Allah ya faɗa ko saƙon Ubangiji, ko da karatu ne na tilawa, ko kuma a fassaran wa'insu ayoyi da a musu, ko kuma a hadithan manzo Allah, duk ya shafi abin da yake da alaka da maganar Allah. So in dai sun haɗu da wannan manufar, ba kasuwanci ne ya haɗa su ba, ba wani abu ne na duniya ba, sun san ba sisi da a basu ba, ba kwabo da a basu ba, amma suka haɗu, da duk wanda suka yi wannan inji manzon Allah, ba ce Allah ya saukar musu da nutsuwa a cikin mai zukatansu. Sannan kuma Allah madaukakin sarki zai sa mala'iku su kewaye su, suna musu gadi, suna musu aiki, saboda sun zamanto mutanen Allah. Saboda haka na uku, annabi ce kuma Allah madaukakin sarki da ya zamanto ya saukar da rahama tare da su. Wanda da isa duk wurin da ake karantar da addini zaka akwai nutsuwa, akwai girmama mene juna, akwai karancin hayaniya. Ko da kana cikin talauci ko wani damuwa, sai da in ka fita daga wurin ka koma can wurin kuma sai damuwan ta dawo. Amma wani abu na Allah ko ake karanta littafin Allah ko hadithana, sai ka ji komai ya dauke maka tsit. In ma zai dawo to bayan an gama. Littafin Allah da kuma hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wata rana wanda daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu ya zo yana karanta alqur'ani. Yana karanta wannan alqur'ani sai ya ga wani abu kamar hadiri ko kamar gajimare ko hadiri yana ta saukowa tun daga can sama, yana ƙasa yana ƙasa yana ƙasa yana ƙasa. Idan ya karanta Qur'ani yayi shiru sai abin ya tsaya, in ya ci gaba da karatu sai ga abin yana sake saukowa kusa da shi, sai yana zana sai ya bari. Washe gari ya je ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari cewa ga abin da ya gani jiya lokacin yana karanta littafin Allah. Annabi ce to ai wannan abin da ka gani nutsuwa ce,
nutsuwa ce wanda Allah ya sauko da ita saboda ana karanta littafin Allah. Tsaya wanda kake heta tsaya. In aka ci gaba da karatu sai nutsuwan ta sake mene saukowa. So in har zai kai mutum dan adam Allah zai ma wa'ansu daga cikin sahabban manzon Allah saboda kusancinsu da Allah da imaninsu da yaƙininsu da Allah da cikakken yarda har Allah zai iya nuna musu wannan nutsuwan balo-balo su ganta. To ka san abin da yake da alaka da ambaton Allah ba abu ne na wasa ba. Yasa Allah yace alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub alladhina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Allah ya ce wa'inda suka yi imani ba sa samun cikakken nutsuwa a rayuwarsu da cikakken jin daɗi da samun annashawa a cikin zukatansu da gangan jikinsu sai idan an ambaci Allah madaukakin sarki. Ambaton Allah ya shafi ka ambaci Allah subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar, ya kuma shafi a ambaci ne a karanta Qur'ani. Domin alqur'ani menene? Ambaton Allah ne. Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sannan yace wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. To kaga kenan ya tabbata cewa menene alqur'ani zikiri ne wanda yake na Allah. Ya sake fadi wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Alqur'ani ambato ne, alqur'ani daukaka ne, alqur'ani matsayi ne ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So wannan ya nuna maka cewa yana da kyau dukan mu dora makan mu kwaikwaya ma menene da mu ce ma'ana mai training din rayuwar mu akan samun dama da jin daɗi ta wajen mai hanyar ambaton mai Allah da kuma sauraron wuraren da ake ambaton Allah. Sannan Allah ya ci gaba ina cewa alladhina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Wa'annan masu imani da zukatan suke samun cikakken nutsuwa da ambaton Allah to su sani cewa tuba lahum, aljanna ta yi daɗi gare su, akwai jin daɗi da makoma mai kyau gare su, ya tabbata gare su yana jiran su a lahira. Ma'ana akwai nutsuwa a duniya a cikin zukatansu, sannan akwai kyakkyawan masauki da Allah ya musu tanadi bayan sun mutu. Na ta fahimci wannan masala. Me yafi wannan dadi? Babu abin da yafi wannan dadi. Wannan shine ma'anar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ka samu nutsuwa a duniya, ka samu kwanciyar hankali, sannan ka mutu, ka je kabarin ka idan manto ma'ana an yalwata maka shi, an sa masa haske, an sa masa kamshi a ciki, an sa mar fitulu. Haka ne ko? Ga hoton ibadan da kake bauta ma Allah a duniya an mai da shi sura, hoto kamar na wani halitta mai kyau, yana zuwa yana ɗebe maka kewa, yana da kamshi tare da shi, yana da fuska mai kyau. Me yafi wannan kwanciyar hankali? Har lokacin da za a tashe ka kuma a tashin kiyama, dan kuma i zamanto ka samu sakayin da yafi kowanne daɗi, shine gidan aljanna. So wa'annan auba ne wa'anda suke bukatan dan adam ba zai same su ba, dole sai ya yi imani da Allah, ya aikata aiki na gari da aiki wanda yake mai nagarta. Isa Allah ce alladhina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'abin. Sannan kyakkyawan makoma ya tabbata gare su. Kyakkyawan makoma in sun gama rayuwa akwai kyakkyawan makoma gare su. Da ni da ku duka muna roƙo Allah madaukin sarki ya bamu kyakkyawan makoma. Sannan banda imani da Allah da aiki na gari, daga cikin abin da zai sa mutum ya samu wannan rayuwa mai daɗi, ya samu kuma rayuwar kabari mai haske mai daɗi, ya samu rayuwar la'ira mai daɗi. Dama rayuwar guda nawa ne? Ai guda uku ne, ko kuma guda nawa, ko guda hudu. Rayuwar cikin mahaifa, lokacin da kake cikin mahaifiyarka. Sannan rayuwar duniya. Sannan rayuwar cikin kabari ana kiranta hayatul barzakh. Sannan kuma sai rayuwa wanda ba ta da iyaka, ba ta da ƙarshe, ita ce rayuwar ma'ana rayuwar lahira. So wa'annan duka wurare ne wanda dan adam yake bukatan ya ma kansa tanadi kwarai da gaske, yaga a kowane matsayi na rayuwar nan yayi rayuwa wanda yake mai dadi. Idan mutum bai ci sa'a ba ya rayu a cikin kunci ko na talauci ko na rashin samun arziki ko na rashin walwala a rayuwar duniya, wannan duk mai sauki ne. Me saukin sa shine daidai ne, dan wani lokaci ne. Abu ne wanda yake taki ne. Wani abu ne wanda ba permanent bane, ma'ana ba abu ne titir diman da'iman ba. Ina da ajali, ina da lokaci, kuma lokacin ba wani mai yawa ba. Ina tambayance wannan masala. So baka da wani matsala dan ka rasa dadi a rayuwanka na duniya, na walwalan duniya da samun arziki ko abinci mai kyau ko gida mai kyau. Ba wai ba a ce musulmi ya nema ba, a'a, amma ina nufin in har Allah bai kaddara maka ba, ka nema bai samu ba. Duk wannan Allah bai hana ka abu mai yawa ba. Haka ne?
me dalili saboda waɗanda suke da shi din ma kafin kai baka san su ba, haka ne, waɗanda ba su da shi ma kafin kai baka san su ba, kai din ma kuma da a zo da kai da wanda kake rayuwa da shi a yanzu, me shi din da kai da baka da shi babu wanda ya san ku, kamar ma mene ba a lice ku ba, karama ba yi ku ba. So kaga rayuwa ce wanda take kama da flashing, haka ne ko rayuwa ce mai kama da mene da walƙiya. Na ta kun bayyana wannan masala ba ana kamar wani abu ne dif an kawo shi ya dauke kamar ba a yi shi ba. To amma mafi muni shine a ce mutum ya tafi la'ira ya samu mene rayuwan kunci da rayuwan tashin hankali, to wannan shine babban musiba. wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhankan wa nahshuru yawm al-qiyamati mene a'ma qala rabbi lima ashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la'adhabu al-akhirati mene ashaddu wa abqa. Allah ya ce duk wanda ya kauda kai yayi kunnan uwar me shegu, ya rufe ya toshe kunnuwansa, ya rufe idanuwansa, ya zama makahon ƙarya, ya zama bebe kurman ƙarya ma ayoyin Allah da littafin Allah. Subhanallah. Yana ji yana gani, Allah ya bashi ji, ya bashi gani, ya bashi fahimta, amma akan abin da yake da alaka da alƙur'anin Allah shi kurma ne. Kun gane? Komai na ji zai gane, zai fahimta. Amma kana kawo mushi maganan abin da yake da alaka da ayoyin Allah ko addini ko ambaton Allah ko hadisi annabi anan kan shi la ya'qil, baya ganewa, wala yasma' baya ji, wala yaf'am baya fahimta. Kun gane? Wala yatakallam ya zamanto mai kurma baya magana. Anan ne zaka ga gabansa, zaka tashin hankalinsa, zaka kiyayyensa, zaka abin da yake da alaka da jin kunci a cikin zuciya. To Allah ce duk wanda ya rayu da irin wannan rayuwa, to dai rayuwa wanda yake cikin kunci da rayuwa wanda babu walwala a cikinta. Ko da kaga yana walwala a zahiri, amma a cikin zuciyarsa da cikin kwakwalwarsa da zuciya da ransa, rayuwarsa ba ta da mene, ba ta da dadi. Kun gane? Rayuwarsa ba ta da mene? Dadi, saboda bai yarda da Allah ba, bai yarda da lahira ba, bai yarda da kaddara ba, bai yarda da akwai da babu ba, bai yarda kuma ina tafiya karkashin ikon mene Allah ba, bai san hakuri ba, bai san juriya ba, bai san abin da ake kira fawwal al'amari ga mene ga Allah madaukakin sarki ba. So da haka dan abu kadan zai dagula masa rayuwa, ya rikirkita masa al'amura, ya zamanto bai da makama a rayuwa, bai da wurin dogara, duk abin da izo shikenan ya shiga cikin me dubulbulcewa. So amma mu'mini bai da wannan rayuwa. Wanda ya imani da Allah, ya lizamci ambaton Allah da fahimtar Qur'ani, baya shiga irin wannan rayuwa. Ko ya rasa komai nashi, to da ganshi cikin nutsuwa, da ganshi cikin sani ya kamata, da ganshi da mene da kuzarinsa, da ganshi da karfin halinsa, da ganshi mutum ne mai kyakkyawan fata, da ganshi mutum ne wanda yake da kyakkyawan tsammani da zato da karfin gwiwa akan al'amuransa. Kuna fahimta wannan magana? Me ya jawo masa shine ambaton Allah. Ni ambaton Allah shine alakansa da Allah, alakansa da littafin Allah. Haka ne ko ba ka ba? To wannan isa Allah yace wanda kuma bai da wannan, to shi kan fa inna lahu ma'ishatan mene dhanka wa nahshuru yawmal qiyamati a'ma. Wannan isan abin da zai ba ku mamaki. Duka yanzu rayuwarmu da muke, in ka tambayi mutumin da bai san dadin Qur'ani da ambaton Allah da alaka da Allah ba, da dadin yarda da Allah da kusantan Allah ba, ya dauki rayuwar nan almadiyat, abinda dan adam yake gani na kwayan ido da kyalkyali shine dadi. Yana ganin rayuwar turawa ita ce kadai rayuwa, yana ganin rayuwar gidajen sama da motoci maka ita kadai ne, in baka kai wannan ba baka rayu ba. Ya manta cewa akwai wata rayuwa ta cikin mene zuciya. Abinda zai baku mamaki shine tura wannan irin yanda suke kashe kansu, ba ma kashe kanmu. Kun gane yanda suke hangin din kansu, mutum ya je ya rataye kansa, ko ya sha maganin mene mutuwa ya kashe kansa, ko ya je ya samu wani waje mai tsayi ya fado daga gidan sama ya yi alkafara ya fado ya mutu. In ka dauki statistic, ma'ana adadi na yawan mu yanda muke wannan kisan kan da wanda turawa suke yi, nasu ya ninka da mu, ninkin ba ninki. Amma in an nuna maka a duniya zaka ga cewa mene to me suka rasa a tunaninka? Ga hanya, ga kwalta, birni da mene kauye, ga nama, haka ne, ta ko ina, ga gari babu me datti, haka ne, ga motocin an hau shekara 1-2 shikenan ta expire a turo mai yan Afirka su hausu sun bi karfin awanta, ga AC a daki, haka ne, ga duniyan kala ga mata ma ba ta iya shiga kicin ma ta bata aninta da hayaki, komai da gas ne ko da electric kuka ne, haka ne ko kuma sai dai a je restaurant a mene a sayo.
zaka yi yawon ka a gari ba zaka taka kasa ba da kwalta sai interlock sai wane ne in ka shiga wuri kana jin ko ina kamshi ne kai man dai kana wata aljanna a za'irin ganin ido to amma me yasa sai ka shiga su saboda fadin Allah fa inna lahu ma'ishatan banka wanda ya kauce ma Qur'ani ya kauce ma abinda Qur'ani ya zo da shi da imani da abinda cikin Qur'ani dole ya rayuwan kunci kai sai ka dauka kuncin ana nufin karancin abin hali ne ba haka bane abank kunci ne wanda yake cikin me zuciya ba kunci ne wanda yake na walwala na yawan kudi da sauransu ba in ba haka ba ai yanzu ko a cikin mu mafi yawanci waɗanda suka fi samun rayuwan kwanciyan hankali ai ba masu kudin mu bane ba waɗanda suka fi mu kudi ne a cikin mu suka fi rayuwan dadi ba haka bane kun gane ba su bane balma bil aks wanda yafi yawan kudi a gari da ga cewa mafi yawanci yafi kowa tashin mene hankali yafi kowa rashin samun nutsuwa yafi kowa rashin yarda da kowa a gari yafi kowa tsoron kowa a gari kun yarda ko ba ku yarda ba haka ne bai yarda da matarsa ba yana ga za a yi hada baki da ita ta sa masa mai guba a cikin abinci me dalili dan ta ci gado to kai da kake buhululu me da me ta kashe kai ta bar makan da marayu kaga ba ruwanta da tunanin bar aka shi alaji yasa da aka je ka samu wayansu masu kudin a manyan garuruwa ba sa cin abincin gidansu ko kuma a'a in da abinci sai dai a kawo kuku wanda yake abincin sa a bangaren sa shi kadai amma bai yadda a dafa a bangaren iyalansa mene a kawo masa ba saboda fi qalbi'i maradun a zuciyarsa akwai kokonto kun gane wannan magana so kaga kenan daga nan zai fara baka kiyasin ashe ma'anan kunci da kuma walwala ba wani abu ne wanda yake da alaka da tsuran abin hannu ba yawan sa bane ba karancin sa bane a'a wani abu ne wanda yake da alaka da rayuwar dan adam da wani da Allah idan alakan ka tayi kyau da Allah to zuciyarka za ta yi kyau in alakan ka tayi muni tsakaninka da Allah to da gaske ne rayuwarka ko me ka tara zai yi mene zai yi muni ba zai kyau ba so yana da kyau ƴan uwana musulmai iyayena na wannan gari da kuma matasa na wannan gari ku yi kokari ku kusanto alaka da ambaton Allah da alqur'anin Allah da maganganun Allah da hadisan manzon Allah za ku ji dadin rayuwa kwarai da gaske na za mun ji wannan masala sannan banda wannan mafi muni shine wa nahshuru yawmal qiyamati mene a'ma in an ji tashin kiyama Allah ita da mutum a matsayin makaho baya gani ga azaba ga makanta akwai abin da yafi wannan kamar a duniya a ce ga talauci ga kurumci ga makanta ga jahilci kun gane ga saban Allah kai uwa uba ka ce ga kafirci akwai babu abin da yafi wannan abin nan babu abin da yafi wannan ki yasa Allah idan ya tashi sifanta kafiri wanda bai imani da Allah ba komai dukiyarsa in ya tashi sifanta munafiki wanda bai imani a boye ba a bayyane ne imani da Allah sai kaji Allah ya ce summun bukmun umyun fa la yarji'un summun bukmun umyun fa la ya'qilun subhanallah wannan abin yana da ban mamaki kwarai da gaske kwarai da gaske me ma'anar wannan magana mutane ne waɗanda ke summun me ma'anar summun kurame ne bukmun bebaye ne me bebe shine wanda yana magana ba a fahimta sosai kurma baya ji bebe kuma wanda ba a fahimtar maganarsa ai akwai kurman da zai yi magana a gane haka ne amma shi an yi ba zai ji ba amma in an yi